mai saba ku na da ta me saba za ku fahimce ni ba na son rashin kunya ba ni zaka kalle ni ka ce mu ba ni da hankali matata ce ko kana so ko baka so dole sai ka ƙara aure aure kuma kar ka sha mamaki irin ɗin iskan yaran nan ne gantalallu marasa amfani za ga an dauko kawo maka an ce ka aura kwarai da gaske to in kin fasa kin raina kanki wace irin karya ce mara zuciya sha kawai matata ce umma na zo ne ina son mai magana mai muhimmanci da ke so da na kina ta magana auren nan umma wai dan me kike so na ƙara auren nan da Allah matata muradina ke nake zance zuci ta ra'ayi kanki yanzu akan wannan ne damuwanki ba san ƙara kula ta ya mace ba what amarya ta sarauta 'yan mata ko kuma in ce uwar gida mai gabasi ke me ya kawo ki a gidan nan har za ki zo ki kama dukan mata na kina da hankali akan ki kuwa daga yau idan na sake ji wannan yarinya ko harara kika sake mata to ki sani ki kore kanki da kanki tun kafin na zo gidan Janet wallahi ina son mijina bana son rabuwa da mijina mijinki yana son ki insha Allah ba za ku taba rabuwa da shi ba ki je gida na sake ki saki daya ban taba tunanin kai jahili bane mara hankali sai yau kyakkyawa ke nake so kyakkyawa matata ce wannan yarinyar da ka gani ita nake so kuma ita zaka aura ko kana so ko baka so an ce zara ba mu ne gwanata matata Allah ga tambawa ne Allah ga tambawa Allah ga tambawa Allah ga tambawa Allah ga tambawa ne Allah ga tambawa Allah ga tambawa Allah ga tambawa Allah ga tambawa ne jama'a assalamu alaikum. Al'umman garin ɗanɗari mun kawo muku ɗan takara Umar mai yaro ne mai nagarta wanda ya san ya kamata. Shi yasa muka haɗa kai mu al'umman wannan gari muka kawo muku shi a matsayin ɗan takara wanda zai je ya ƙwato mana haƙƙinmu ya kawo mana kusa da mu. Dalili da yasa muka kawo Umar ne mutum ne mai kaifin basira mai hangen nisa ba irin wayancan mutane da muka zaɓe su suka mai da mu kara zube ba. Shi yasa muka kawo muku Umar al'umman garin ɗanɗari da ƙwanmu da ƙwarƙwatanmu mu haɗa kai mu zaɓi Umar a matsayin shugaban ƙaramar hukumar mu don ya kawo mana ci gaba. Jama'a kun amince? Jama'a kun amince? To Allah ya sa mu kai gaci. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Al'umman garin ɗanɗari. alaikum salam. Mun tara ku a nan ne domin mu gabatar muku da ɗanku, ƙaninku, wa'anku a matsayin
ɗan takarar ƙaramar hukumar Ɗanɗari. Saboda haka muna roƙonku da ku ba mu goyon baya, ku fito ƙwanku da ƙwarƙwata ranar kaɗa wannan guriya, ku kaɗa mai guriya har mu kai ga nasara. Ba zan cike ku da yawan bayani ba, zan bai wa Umar dama insha Allah ya muku da ku ji bayani daga bakinsa. Da farko muna fara da sunan Allah mai rahama mai jin kai wanda ya kaddare mu da haɗuwa wannan waje. Ina godiya da iyayena wanda suka bani karfin gwiwa dangane da fitowa wannan taka. Sai kuma abokanaina wanda suka ƙara min ƙwarin gwiwa don ganin cewa mun kawo ci gaba mai ɗaurewa a wannan ƙaramar hukuma. Ƙaramar hukumar muna ɗaya daga cikin waɗanda suke jajircewa domin fitowa su yi zaɓe. Amma me yasa har yanzu wanda muka zaɓe shi har yanzu ya kasa kawo mana wani abu da ci gaba wanda za mu duba mu ce yau gashi mun samu ci gaba. Sai mu tsaya mu duba. To wannan dalili shi yasa muka fito kuma muke so a canza shi saboda mu kawo wa ƙaramar hukumar Ɗanɗari ci gaba mai ɗaurewa. Da fatan za ku ba mu haɗin kai. Assalamu alaikum. Na kuma tashi a karo na biyu, mun gode Allah da wannan dama da kuka bamu na taruwa da kuka yi mana dalilin ɗan takarar ƙaramar hukuma da muka zo muku da shi. Ga sunan jam'iyya mai alamar kuciya SPP. SPP. Duk wannan jawabai da muke yi akwai shugaban jam'iyya a nan wurin ba mu ba shi dama ba, amma yanzu dama zai koma karinsa. Shugaban jam'iyya bismillah. SPP. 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 Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon taruwa a kamar yadda kuke gani a nan na tsaye da ɗan takararmu a jam'iyyarmu na SPP a mai adalci wanda muka tsaye da ɗan takararmu wato Umar Dahiru. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala kamar yadda muka taru haka Allah ya nuna mana rana da za mu taru na murnan Umar Dahiru ya yi nasara wannan jam'iyya ta. Salamu alaikum. Bismillahir Rahmanir Rahim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. SPP. SPP. Al'umman wannan gari Ɗanɗari ina sanar da ku wannan ɗan takara ne mai nagarta, ɗan takara ne mai biyayya, saboda haka ina shaida muku muna da labari wayansu 'yan siyasa za su kawo omo, za su kawo taliya, kar ku saurare su. Kwarai kuwa da gaske. Saboda haka gaskiya muke so, adalci muke so. Allah ya ba mu adili. Ubangiji ya Allah ya ba mu nasara. Allah Ubangiji ya wuce mana gaba. Allah ya mana maganin azzalumai. Allah ya biya mana bukatun mu na alheri. Sai an ji ku. Assalamu alaikum. Jama'a assalamu alaikum. Allah abin godiya, mun gode ma Allah da ya bamu wannan dan takara Umar Dahiru kuma da irin cancancansa domin ya jagoranci wannan karamar hukuma ta Ɗanɗari. Da yarda Allah insha Allah idan ya zamanto mana shine wanda ya ci wannan zabe, lalle za mu ga canji a wannan karamar hukuma ta Ɗanɗari. Allah ya bamu nasara. Mun gode kwarai da gaske. To, alhamdulillah wannan ta mace. Domin kuwa Umar Dahiru matashi ne iri na irinka. Mu tsaya domin tabbatar da nasararsa. Kun amince? Kun amince? Insha Allah. Yayi kuma jannu. To ɗiba ruwa na haka? Na wannan ku. Sugar zalin manya.
Wai daga ina ake tafe ne? Daga wajen taron siyasa muke. Taron siyasa ko kuma taron wahala? Wannan shi dalilin taron na kai a yau, saboda a kore wannan matsalan. Tabbas, saboda mun gaji da tura mota ta tashi a mu da hayaki. Babu wani ci gaban da muke samu a karamar hukumar Ɗandare. To, yanzu mecece mafitar da aka samu? Ci gaba da fitowar matashi na farko takara a cikin karamar hukumar Ɗandare a matsayin wani zai wakilce mu domin ci gaban mu. Wa kenan? Umar dan wajen Alhaji Dahiru wanda ya je nasarawoyin karatunsa shi aka tsaye da shi a inuwan jam'iyyar SPP mai alamar kurciya. Masha Allah, kuma ka san Umar ba shi da matsala. Muna masa fatan alkhairi. Mu ku yi mana rakiya zuwa gida. Tabbi jan, ai ku yanzu sai dai ku yi hakuri dan yanzu nan akan hanya miki. A'a Tijjani sai dai ku je ni zan biyo ku a baya. Kash, da zal matsala ta da kai kenan wallahi. Kashin. Haba Sabi, mene maka? Ka gaya min wani haƙƙinka ne ba na saukewa. Baka taɓa ce min in yi abu na kasa yi ba. Duk wani umarnin da ka sa ni ina yi. Ina maka biyayya daidai gwargwadon iyawata. Ina bin ka sau da ƙafa duk wani abin da na san baka so ba na yin shi. Me yasa? Ki haƙuri ne. Ba na yi haka don kin kasa ba ne. Ba kuma raina biyayya da kike nuna. Kuma har yanzu ki sani ina son ki a cikin zuciyata fiye da kike tunani. Ƙarya kake wallahi. Ƙarya kake Sabi ka ce kana so na. Wani soyayya ne za ka yi min kishiya? Ka ce soyayya. In ba ka so na kawai ka sauke min gidanmu. Subhanallahi Mero. Wace irin magana ce haka? Baki san cewa wannan magar da kika yi Allah ma zai yi fushi da ke ba? To wallahi ke gaggawan tuba ga Allah subhanahu wata'ala. Domin Allah shi ya halasta saki. Amma kuma baya jin daɗi a duk lokacin da muka furta saki daga bakinmu. Baki san cewa duk lokacin da ɗa namiji ya furta wa matarsa cewar na sake ki al'arshin Allah na jijjiga ba? Haba, Mero. Gaskiya wallahi kin bani mamaki. Haba. Allah ki daina irin wannan magana. Ai kai ne babban abun mamaki. Da ka kasa gane son da ƙaunar da nake maka har za ka ɗauko wata ka kawo. Mero kenan. Ki haƙuri. Na san duk abin da zan faɗa yanzu ba za ki fahimta ba. Saboda hankalinki a tashe yake. Amma nan gaba za ki gane. Yi haƙuri. Yi haƙuri kamar yaya. In yi haƙuri akan ka fasa ne ko kuma in yi haƙuri akan dole sai ka yi. Sabiu, wanne ne saboda in gane. In yi haƙuri dole sai ka yi ne ko kuma in yi haƙuri ka fasa. Kenan dole sai ya yi wallahi. gode da gayyatar mu da kai honorable. Sai dai za ka yi mana afwan domin muna da ɗan takarar Umar Dahiru shi za mu zaɓa a matsayin wakilin mu. Wai ku mai kuke ɗaukan kanku ne da kuke nuna kun isa ne? Yau muna da kuɗi da dan gwasi domin nasararsa. A yanzu kuwa ƙuriyar mu ta Umar ce. Yau wannan ne ka kan yi mu to kai hakuri ba za mu yi ka ba. Tashi mu tafi. Gaskiya ne gaskiya ne ba za mu yi. Mai gida akwai matsala fa. Babu wani matsala mai gida, su din sun isa sana mutum zaɓe ne.
Malam Sale. Malam Sale. Malam Sale. Malam Sale. Ikon Allah, gaskiya ne rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai kaya. Allah na gode maka da katsarin da gau, mugun makircin wannan makira. Lafiya baba, me ya faru da bawan fasu? Abinda ta shuka ne take girbewa. Me wato wakiliya? Me tsara da wajen boka? Na ce ya mallaka min kai, sai inda na yi da kai halin Sale. Gaba da laya, na kira Rabi Mugu ya je min da miji a kamar matarka. Waya biyar ramla. Bayan doki an gama da kai Sale. Ramlatu, dama ina ji a jikina akwai abin da ke faruwa da ni. Saboda mugayen mafarke-mafarken da nake ashe Fatu ce. Tsakanina da Fatu, Allah ya saka mun kuma na sake ta saki uku. A'a baba, da ka yi haƙuri ko din saboda Sabitu. Lafiya Sabitu? Ramlat kai haƙuri. Baba kai haƙuri. Ku ceto rayuwar mahaifiyata. Mai mota ce muke mahaifiya. Ku yi haƙuri ku ceto rayuwarta. Na ta iya mutuwa. To sai me da mota ta buge ta aika da ma ta gani. Baba, da ka yi haƙuri mun je mun duba abin da suke. Dan tsarkin mulkin annabi. To ku zo mu je. Yes, people. Ya zama dole mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya sauya mana wannan miyagun bukatun
Kowa ya kwatar da hankalinsa. Ba mu zo nan domin yin cutar da kowa ba, sai dai domin neman gafarar akan abubuwan da muka yi muku a baya. Tabbas amfanin dimokuraɗiyya, amma kai mu mun lalata rayuwarmu ta kan bin son zuciyarmu. Mu ne shaye-shaye a ba mu kuɗi mu ci mutunci masu mutunci. Su wayanda suka ba mu kuɗin suna cikin kwanciyar hankali da 'ya'yansu da matayensu cikin kwanciyar hankali. Alamucin ba mutumin kirki ba ne, shi yasa Honorable Umar Allah ya bashi sa a kansa. Mun gane kuskurenmu, saboda haka daga yau za mu sirri makamunmu. A ƙarshe muna ba Umar ɗan fatan alheri, Ubangiji Allah ya kiyaye sa. Na yi farin cikin ganin mu tare kamar yadda muke yanzu. To wata yar shawara nake son mu yi, kwance nasiha nake son na mana baki daya. Mero ke ce babba. Ga Ramlat kuma ta shigo rayuwar mu. So ina son ki rike ta tamkar kanwa a gare ki. Ki yi haƙuri da ita, ki kuma nuna mata yanayin zamantakewar aure saboda kin riga ta sanin menene aure. Ramlat, Mero ya ce a gare ki, kuma ina son ki bi ta sau da ƙafa, ki mata biyayya a matsayinta na wacce take gabanki, ki kuma zama mai aiki da umarninta. Ina fatan Allah Ubangiji ya samu dace. To, sai in ce zan yi da abin da zan ci, sai in ce Allah ya ba mu zaman lafiya, ya ba mu haƙurin juriya da zama, kuma sannan ka Allah ya buɗe maka hanyoyin samu ka ce da mu halal. Amin ya hayyu ya kayyum. Na ji daɗin wannan addu'a taki. Uwar gida ran gida. To amarya ke me za ki ce? Abin da zan ce dai yayi mai ta riga ta faɗa, sai dai kawai na ce Allah ya dawwamar da mu a cikin farin ciki da kuma zaman lafiya ne dorewa. Amin ya hayyu ya kayyum. Na ku ji daɗin wannan lamarin kai. Wannan abin ya min daɗi, ya kamata a ce a gidan nan yau a ci fefesun kan akuya. Mai saba ku sona da ta me saba za ku fahimce ni ba ta. Ba na son rashin kunya ba. Ni za ka kalle ni ka ce mu ba ni da hankali. Matata ce. Ko kana so ko baka so, dole sai ka ƙara aure. Aure kuma kar ka sha mamaki irin yan iskan yaran nan ne gantalallu marasa amfani. Za ga an dauko kawo maka an ce ka aura. Kwarai da gaske. To in kin fasa kin raina kanki. Wace irin karya ce mara zuciya? Sha kawai. Matata ce. Umma, na zo ne ina son mai magana mai muhimmanci da ke. So da na kina ta magana auren nan umma, wai dan me kike so na ƙara auren nan da Allah? Matata muradina ke nake zance, zuci ta ra'ayi kanki. Yanzu akan wannan ne damuwanki, ba san ƙara kula ta ƴa mace ba. What?
amarya ta sarauta 'yan mata ko kuma in ce uwar gida mai gabasi. Ke me ya kawo ki a gidan nan har za ki zo ki kama dukan mata na? Kina da hankali akan ki kuwa? Daga yau idan na sake ji wannan yarinya ko harara kika sake mata, to ki sani ki kore kanki da kanki tun kafin na zo gidan. Jannat, wallahi ina son mijina, ana son rabuwa da mijina. Mijinki yana son ki. Insha Allah ba za ku taɓa rabuwa da shi ba. Ki je gida na sake ki saki daya. Ban taɓa tunanin kai jahili bane mara hankali sai yau. Kyakkyawa ke nake so, kyakkyawa. Matata ce. Wannan yarinyar da ka gani ita nake so kuma ita zaka aura, ko kana so ko baka so. An ce zara ba mu ne gwanata matata. Allah gatan bawa, Allah gatan bawa, Allah gatan bawa, maƙurici mawadaci ne. Komai ya same ki ramna take barwa Allah, Allah gatan bawa, Allah gatan bawa. Rayuwar duniya kenan, wani na san ka wani na kushe ka, sai ka dau duniyar ba komai ba dan wata ran za a rasa haka. Ramlatu karki ji komai dan na tabbata rabbana zai saka, tunda shi gatan bawa ne ba zai bar ki kuka ba. Maƙurici mawadaci ne, komai ya farko zai yi ƙarshe, komai ya same ki ramla jiki barwa